Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Indo A Birni, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umarni nake baka da ka auri Rauda a matsayin surukata. Ka sanar da mahaifinka cewa ita ka zaɓa a matsayin mata aure. Kada kuma ka sake ka sanar da shi cewa ni ce na saka ka aure ta. Tunda mami ta fara magana Mustapha yake kallon ta, domin ko jin magana yake kamar almara. Wai shine zai auri Rauda. Kai, ina impossible ba zai taɓa yiwa ba. Banda dai Rauda kam. Magana nake kayi shiru, cewar mami. Mami please, daga sai yake wannan magana ko wasa kike min. In wasa ne dan Allah mami ki daina. Duban sa mami ta ce, kaga wasa cikin ido na? Me sai kaga wasa cikin ido na? Na faɗa maka Rauda ita ce zaka aura, ko ba za ka iya bin umarni na? Ko ba za ka iya bin umarnin na bane? Tashi Mustapha yana kallon mami tare da cewa, dan Allah mami ki sauke wannan umarnin a kaina. Wallahi ba na son Rauda, ban taɓa son ta ba. Kuma ba zan taɓa son ta ba. Mami ba na son ta dan Allah ki janye magana ki a kaina please. Cikin tsawa mami ta ce, umarni nake baka a matsayina na uwarka kuma dole ka bi idan kana neman albarka a cikin rayuwarka. Idan kuma kace ka tsallake magana ta to babu ni babu kai. Rauda ita nake so ka aura ta kasance sarka cikin gidan nan, kuma ina tabbacin za mu yi alfahari da ita matsayin sarka cikin gidan nan, haka kai ma sai ka yi alfahari da ita kasancewar ta mata gare ka. Kada kansa Mustapha yana duban mami kafin ya ce, mami ki faɗa min kowane irin umarni zan bi shi, amma don Allah ki janye wannan magana aura. Wallahi mami bana son Rauda, bana kuma tunanin akwai wani alfahari da zan yi da aurenta. Kar ki sa na kasance cikin nadama, ba zan taɓa ganin hasken Rauda a cikin idanuna ba. Mami ki bar kowa ya aure zaɓinsa. Idan ita tana so na to fa mami ni bana son ta. Please mami. Idan haɗa magana yana haɗa hannunsa biyu a alamun roƙo. Kaga babu sauyi cikin magana ta, na riga da na yanke hukunci. Don haka ka daina faɗa ina faɗa. Mami ta ƙara magana cikin tsawa. Shi ma Mustapha ta shiga cikin fushi ya ce, ba za ki faɗa na faɗa ba mami, tabbas ina neman albarka cikin rayuwata. Ba kuma zan tsallake umarninki ba. Zan bi umarninki kamar yadda ke umarce ni. Sai dai mami ina son ki sani cewa zan aure Rauda ne ba don soyayya ba. Kuma duk auren da babu soyayya cikinsa ba a samun farin ciki, shi kuma aure yana buƙatar farin ciki. Sai dai zan bi umarninki zan aure ta kamar yadda ke ce. Sai dai ba zan taɓa son ta ba cikin rayuwata. Kai kike son Rauda ba ni ba. Za mu yi wata irin rayuwar aure ne nan da babu daɗi cikin ta bare kuma a samu kula da farin ciki. Na tsani ta ba na son ta. Na sanar da ke haka ne saboda duk abin da zai faru daga baya kar ku zarge ni. Ba da zargin kanku. Ki haƙuri idan na ɓata miki rai cikin maganganuna. Ina faɗa miki ne gaskiya abin da yake cikin raina. Ina gama faɗin hakan ya fice daga cikin ɗakin ransa a ɓace. Ga baki ɗaya gidan ya bari. Taɓe bakin ta mami ta yi tana cewa, auren Rauda babu fashi ko ba ka son ta dole za ka so ta gaba. Ko dan ladabi da biyayyarta. Yaushe zan baka fita waje neman aure bayan ga yarinya mai hankali da nutsuwa cikin gida. Ka gama fushinka aure dole sai an yi shi. Ga wani irin matsiyacin gudu ya fi motarsa. Gudu kawai yake kan hanya ba tare da ya gamu da gangancin da yake da su titi ba. Allah ne kawai isar da Mustapha inda ya nufa. Ka gama fushinka aure dole sai an yi shi. Wani madaidaicin gida ya shiga ko sallama bai yi ba. Ya faɗa al'akin. Bisa kujera mai ɗaya ya zauna tare da riƙe kansa da ke ƙoƙarin barin jikinsa. Umar da ke kwance bisa kujeran falon ya tashi yana cewa, Mustapha lafiya ka shigo haka a birkiso? Mustapha bai kula shi ba sai ma kwantar da kansa ya jikin kujera har yanzu yana riƙe da kansa. Aba Mustapha Balis wani tell me what is your problem? Sai yanzu Mustapha ya ɗago idanunsa da suke jajir kamar gautawa. Ya yi magana cikin ƙunar rai ya ce, Umar wai ni za a yi wa auren dole? Mami ta rasa waye za ta haɗa da shi sai wannan mutum mara kamun kai wacce sun bana ƙaunar ta cikin rayuwata. Ban taɓa sanin mutum ba irin yadda na tsane ta. Ban gane ba take nufi ba barista. Wanda irin auren dole kuma? Wa zai maka auren dole kana da namiji? Ba mace ba. Na ga dai mata ake auren dole. To kai kana namiji wa zai maka auren dole? Da kansa Mustapha ya fara ba Umar labarin abin da mami ta sa shi. Ya kare magana tare da cewa me yasa mami ba za ta haɗa Habib ba tunda shi sun fi shiri. Umar abokin Mustapha ne. Habib tare suke makaranta shi kuma barista ne. Kotu ɗaya suke aiki da Mustapha. Wannan shine dalilin da yasa Umar suka fi shiri da Mustapha fiye da Habib. Domin Mustapha Umar ya tare da zama ya ce, babban magana lallai mami ta kira ruwa. Amma ni sai nake ganin tun farko wannan abin kamar laifinka ne Mustapha. Ago idanunsa da suke ja kamar barkonon Mustapha yana duban Umar kafin ya ce, laifina kamar ya ban fahimce ka ba. Laifinka ne kamar yadda ka jira furta. Tun da Radi ya daɗe yana maka magana ka fidda matan aure. Kaga shi da Habib yana da tasa budurwa Hasina. Amma kai kullum aka yi maka magana mace sai ka ce har yanzu baka gaba ta aure ba. Wallahi Mustapha ba din na san halinka ba. Zan iya cewa kana neman matan banza ba kai da kake kin magana aure. Wacce ta bazo ita ce kana da jaraba. Ma'ana kai namiji ne mai bukatar mace. Wallahi sai ka ce kowace mace bata maka ba. Idan kuma mun ce kana neman mata ba, dole ce kana da alƙawarin ta aure ka take hana ka aure.
Baki Mustapha ya ja yana duban umarin shi. Nur aljana ce ta aure ni ba aljana. Ya ina faɗa maka matsala ta domin samun solution kana kawo mai recognitions magana. Dariya sosai Umar ya kafin mai ai ba ka da wani solution barista. Domin fota wani masoyin ka na gaskiya shawara ɗaya zai baka shi mai wasu na kan umarnin mahaifiyarka. Wani gaskiya ban wani aiki ya zan Rauda ba. Duk inda cikakkiyar mace ba ta tsaya mai ji da kanta. Rauda ba ta tsaya. Kana da ilimin da waye. Kawai malam ka bi umarnin mahaifiya kan shawarar da zan baki kenan. Duk wanda zai baka shawara sabanin wannan ba masoyin ka bane. Murmushin ƙarfin hali Mustapha ya tare da cewa kun kasa fahimta ta. Umar ana yin aure ne domin a samu kulawa da kwanciyar hankali. Kuma waɗannan abubuwan ba sa kasancewa sai tare da soyayya. Ka sani cewa ni mutum ne mai son soyayya da kulawa. Ta yaya zan iya ba da kulawa tun da ba na son ta? Ta yaya zan saurari kulawa ta tun da za ta burge ni? Wallahi Umar ba na hango alfahari cikin wannan aure da ake shirin kullawa. Wallahi ba na son rai. Ina tsoron abin da zai faru bayan aurena. Domin kuwa za mu zaman cutar kai ne. Kuma ba na fatan haka cikin rayuwar aure na. Ina cikin tashin hankali ba ristariya. Ka yi haƙuri musu ba ka daure zai ce ka bi umarnin mahaifiyarka. Na tabbata Allah zai duba wannan biyayyar da ka yi wa mahaifiyarka da ba ka farin ciki cikin rayuwarka. Ko da daga baya za ka iya auren idan ka samu wacce kake so ko na ce zaɓinka ka sa zuciyarka salama. Shi kenan Umar zan yi amfani da shawararka. Amma dai Rauda kan ba na son ta. Bari kuma taɓa gajiya da kika cewa ba na son ta ba. Rarrashin Mustapha Umar ya ci gaba da yi har ɗan suke faɗa. Suka ci gaba da zancen duniya. Momi. Asura sai ke bala Momi kira tun daga falo. Tana da hariya. Inna ta hango zaune ta yi wajen da gudu tana cewa oyo sauwa mai ran ƙarfi. Ture hannun Hasina Inna ta yi ta ce ni cika ni ‘ya'yan Yahudu kun je kun tare can wata uwa duniya kun manta da iyayenku. Barin ma ke wata wannan ba kya neman mutum. To ita uwar taki ai tana nema na. Da nan mata dole su nene ni. Tunda ni ce uwar da na haife ta. Dariya Hasina ta ce haba tsohuwa ban manta da ke sai kika haifi ummi na ba. Bare ki min tuni. Yanzu ba gashi na zo ba. A sai kuma ki yi haƙuri inna na kakata ta kaina. Dariya Indo ta sa tana duban Indo ta ce to ki yi dariya mana inna kin haɗa fuskar. Ya Habibu zo mu yi mata sakulkuli ta yi ta dole. Dariya Habibu ya tare da cewa har ko ƙanwata ina ga kan zami tunda ta ki sayin fuskar. Fararsu Inna ta tana dariya ta ce jairai sai ku zo ki sakulkul ɗin magana. Ke kuma na haife miki ba don halin ke ba. Da baki ɗayansu dariya suke Hasina ta faɗa jikin Inna tana cewa bari na ji ɗumin kakata. Sosai suka yara da Inna kafin Hasina ta haura sama. Ya darim ɗin Mami da ta ji shiru tun shigowar ta babu labarin Mami. Ita ma Indo nasu ɗakin ta ba. Mami tana bacci Hasina ta sare ta. Murmushi dai sannan ta fice zuwa ɗakin su Indo. Ta sami Indo zaune ta yi tagumi tana tunani. Zama Hasina ta yi ta dafa kaka da Indo ta ce sweet sis tunanin mai kike yi haka. Dago kanta Indo ta yi ta duba Hasina sai ko idanun da suka ciko da hawaye ta ce anta Hasina ina son ganin mamana. In ji sanda ne mafarkin jammar ta bi tana face min. Wai na ban mama ita kaɗai babu mai taimaka mata. Da aiki. In gida zan koma. Kuma kin kullum Mami sai ta dinga antara ta tana zagina. Shiru Hasina ta yi kafin ta ce ke ba sweet sis. Ya Habibu ya faɗa min dalilin da yasa aka kawo ki gidan nan domin ki karatu. Dan haka ki daina zancen za ki koma kawai. Ki dinga yi wa mama addu'a wata rana za ki je ki ganta. Kuma za ta ji daɗin ganin ki idan kina karatu. Kar ki damu da zagin da Mami take miki. Zai shige wata rana babu abin da ya zo ya zama duniya. Gobe nisan jifa ƙasa zai faɗo. Ki dinga sa zuciyarki salama. Ki haƙuri kin ji sweet sis. Ki kuma cire damuwa a cikin ranki. Shi kenan altuna daina. Yau sweet sis. Yanzu bari na wasa ruwa na fitowa. Mustapha daga gidan su barista Umar. Direct civil dan sarau da ya wuce. Da ke Hassan department ɗinsu. Cikin sa'a ku ya hango ta. Tana zaune gefe ita da wasu 'yan mata biyu. Tsayaye gefensu tare da hannunsa a firije. Cikin takama daga dara ya ce 'yan mata ku yi haƙuri ku ba mu waje zan yi magana da wannan yarinya. Ya nuna Rauda da baki. Tashi 'yan matan suka yi. Yadda tana kallon Mustapha tana tuntuɓe. Hararar Rauda ta zubga Salima kafin ta mai da kallon ta kan Mustapha ta ce ya Mustapha sannu da zuwa. Yau kai ne da kanka. Can ga tara Mustapha ya ce ba wannan bane ya kawo ni. Na zo ne na baki shawarar da za ta amfani rayuwarki da shi. Cikin mamaki Rauda ta ce shawara kuma ya Mustapha. Yes, shawara.
Gaskiya na jinjina kokarin ki da kuma jajircewa ki akan abin da kike so. Kin yi nasara gaskiya amma akan mahaifiyata ba ni ba. Tun da har kike nasarar sace zuciyar mahaifiyata. Har take bani umarnin cewa na auri mace mara aji da kamun kai irin ki. To ki sani ina baki shawara cewa ki zai ki warware wannan auren da ake shirin kulla. Domin wannan auren mun da kike kuskura. Kike bari aka yi wannan aure. Ki sani cewa lahira sai ya fi miki wannan duniyar daɗi. Domin ko gidana kabari ne zai zama miki. Ki shirya alkafaninki. Domin ko dole sai kin lallaba shi. A ƙarshe ina so in sake ku ƙara sanar da ke cewa ba na son ki latsa ne. Ya ƙarasa magana yana take wa Rauda ƙafa tare da murza yatsun abarta ta takalminsa. Abokan taro da tana murmushi ta ce wa Mustapha, gaskiya na ji daɗin wannan albashirin naka. Domin ko ban taɓa jin farin ciki a rayuwata irin na yau ba. Ba zan je na dakatar da momi ga yana wannan auren ba. Domin ko da a ce aka ɗaura min aure da kai, gobe na fito, alhamdulillah burina ya cika. Na shirya rayuwar kabari a cikin gidan muddin wadda kai zan rayu cikin wannan kabarin. A ƙarshe ina son na sanar da kai cewa ina son ka ina kuma ƙaunarka. Murmushi mai sauti Mustapha ya kafin ya ce, kin taɓa ganin inda aka yi rayuwar kabari mutum biyu? Kabari gida ne na mutum ɗaya tal, don haka ki daina kusanto inuwar rayuwar ki gani domin ko ban kamace ki ba. Bari hannun rayuwa da ke, da za ki shekara kina furta kalmomin soyayya gare ni kuma sai na shekara. Da za ki shekara kina furta kalmomin soyayya gare ni kuma sai na shekara 10 ina furta miki kalmomi na ƙiyayya gare ki. Ya fi miki alkhairi ki nema kanki abokin rayuwa wanda ya dace da rayuwarki. Ki daina kokarin shiga gona ta domin ko duk mutumin da ya kokarin ka sai cikin wannan gonar ta a ƙarshe mummunan iri ne yake fitowa daga wannan gonar. A razanin Rauda ta dago kanta ta kalli Mustapha. Shi ko murmushi ya mata tare da daga mata gira cikin ƙarfin hali ta ce, me kake nufi cikin waɗannan kalaman naka? Ba kya buƙatar amsa daga gare ni. Zai fi miki alkhairi ki je ki yi wa kanki hisabi. Yana gama faɗin hakan ya juya ya dai. Sai kuma ya sa tare da ƙara duban Rauda ya ce, wai hukunci ya rage gare ki, ki zaɓi wuta ko ki zaɓi ni'ima. Dan dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Idan kunne ya ji, kafin ya shirya cikin motarsa yana murmushi, tare da kannewa Rauda ido. Sun gaban motar Rauda ta yi tana cewa, ko da kuwa kullum za ka dinga yankan naman jikina ne ba zan taɓa bijirewa aurenka ba. Sai ma farin ciki da zan yi masoyina shi ke yankan naman jikina. Ba kuma zan ji zafin wannan yanka da kake ba, saboda tsantsan soyayya da nake maka. Ina son ka misa ba za ka so ni ba. A tunanina ni ce macen da na fi dacewa ka aura, ka kuma so ni iya rayuwarka. Dariya sosai Mustapha ke yi yana nuna Rauda da hannu. Cikin kulwa da jan haushi Rauda ta ce, me yasa kake min dariya bayan ni ba mahaukaciya ba ce? Cikin dariyar Mustapha ya ce mata, to kuwa tabbas sun haɗa jini da mahaukata. Domin kuwa muddin ke ba mahaukaciya ba ce, ba za ki dinga furta waɗannan munanan kalaman naki ba. Ke mahaukaciya ce ta gaske, mai shirin zuwa turu, ana gidan yari, ma'ana gidan mari. Idan ba mahaukaciya ba, babu wanda zai kokarin shiga inda aka sane shi. Ki kauce ki bani hanya tun kafin na bi kanki da wannan motar. Kuma na bi kan banza. Kin ga sai na huta da tsinannen lacin nan naki, dangin mayu. Kaucewa Rauda ta yi daga gaban motar tasa, idanunta na tsayar da ruwan hawaye. Murmushi ya tare da cewa, ba yanzu ya kamata ki fara zubar da wannan hawaye naki ba. Ya kamata ki adana su domin kuwa gaba za su yi miki amfani. Musamman ma idan kika shigo cikin gidana, hawayen da zaki kukan ma sai kin rasa su. Domin su ma hawayen daɗi ne yake sawa su zo duk sanda azaba ta yi azaba. To ba ka ganin hawaye a fuskan mutum. Yana gama faɗin hakan ya ja motarsa tare da bula ƙura. Rauda zama ta yi da basu tana hawaye tare da cewa su ba kamin adalci ba. Rauda zama ta yi da basu tana hawaye tare da cewa su ba kamin adalci ba. Zuciya ta min sa ka kamu da san wanda bai san gina yi ba. Tabbas kin cuci ne kyau kamu da soyayya wanda bai damu da ke ba. Tana magana tana dukan firzinta da ƙarfi. Sai da ta tsuko kanta ta ƙoshi sannan ta tashi ta kama hanyar gida. Mustapha sai da ya sallama garba kafin ya dawo cikin gidan. Mami da Hasina sai ɗan suke zaune a fala, yayin da Mami da Hasina suke ta faman magana suna dariya. Sai gefen su kuma Rauda sai zaune ta yi shiru tana tunani. Da murmushi fuskar Mustapha ya nufi Hasina yana cewa, wai, yau kuma cikin gidan nan mun bani da magana wai su doto an shigo. Tare da zama gefen sai su gaba da cewa, Mami kar fa ki biye mata. Ta sa ki tsamin baki don wannan ba karamar farot ba ne. Dariya Mami ta yi ta ce, babu wani tsamin baki da ‘yata za ta sami.
Ku ba ku dame ni ba sai ita. Murmushi ya ce, na yi shiru tun da haka ke ce mun. Ya karasa magana yana murmushi tare da cewa mun, ina su Ishaq ne. Suna sama yanzu suka haura. Duban Mustapha Hasina ta yi tana dariya ta ce, Alhajin muskilanci, ana yi ne har yanzu ko an daina. Murmushi ya mata tare da cewa, tunda kin zo sai ki saka ido ki kallo sai ki auna fahimtar ki. Baki ɗaya dariya suka yi Momi ta ce, iyayen ba mutum magana a dunkule ba? To shikenan zan yi kallon tunda Allah ya kawo ni gida. Dariya kawai Mustapha ya kafin shi ma Habib suka sako da Indo suna tare. Kusa da Mustapha Habib ya zauna, Indo kuma kusa da Indo ta zauna. Dariya Habib ya ce, Alhajin Allah yaushe ka shigo cikin gidan? Yanzu, bari ma ka gani na tashi na je na wanke jikina. A fito lafiya Habib ya ce masa. Inna kuwa rana ta sauke Mustapha tis. Amna, ya tura kiya ubai yan bakin hali. Mamashi kawai Mustapha ya ba tare da ya kula Inna ba, dan ya san neman fara take. Duban Indo Habib ya ce, Hajiya Indo, jiya Dadi ya ce mazi na yanka miki nufin za ki fara tafiya school. So gobe idan Allah ya kai mu da safe ki shirya ke da anti, za mu je kasuwa ko? To ya Habibu Allah ya kai mu. Sai kuma ta shiru tare da zungina cikin kujera. Duban Indo Habib ya ce, na ma na lafiya ki kuwa, tun jiya nake ganin sauyi a tattare da ke kamar wacce ke cikin damuwa. Me yake damun ki? Babu abin da yake damuna ni kam. Ta mayar masa amsa. Murmushi Habibu ya ce, banda dai babu kam. Tunda dai gashi yanayin ki ya soya. Sharifa da ke sakkowa daga step ne ta ce, tambaye ta dai ya Habib. Dan ni ma tun ce na ga alamar damuwa daga gare ta. Na kuma tambaye ta ki ce min komai. Ko kafin Habib ya yi magana Hasina ta riga shi. Daga ita ta san damuwar Indit. Mun ga tunda ta ce muku babu komai ai sai ku yi hakuri ku kyale ta. Kinga sweet sis ina tashi min ce daki kafin su saka miki ciwon kai. Tashi Indo dai suka wuce daki. Gobe shi kawai Habib ya yi tare da cewa ba tare da ya ce komai ba. Momi da Rauda kuwa kusan tare suke tsaki suna bin Indo da mugun kallo. Inna ma dai na ta ɗakin ta wuce. Masu sauraro anan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun da aka shi na gaba. Kar ku manta ku siga wajen mana live. Zaman da sharing a group ɗin ko na sub da ke so.